قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مسدودا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك بالقرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال وضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا بسم الله الرحمن الرحيم مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نور ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan gaisuwar addinin musulunci muna jaddada godiya ga Allah madaukaki wanda ya ga dama ya sake kadarta hadattar wannan wuri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma. Muna nan a cikin suratul nuh alayhi salam a inda jiya muka tsaya akan aya ta 24 wanda yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 25 fadin Allah tabaraka wa ta'ala mimma khadi'atihim saboda kusakuransu mutanen annabi nuhu saboda yawan zunubansu ai min kasarati zunubihim wa utuwihim saboda yawan zunubansu da taurin kansu wa israrihim ala kufrihim da nacinsu akan kafircinsu wa mukhalafatihim rasulahum da sabawar da suka yi wa manzonsu uguriku fa'udkhilu nar saboda haka aka durmiyar da su aka nitsar aka hallakar da su a ruwa wato aka cike duniya da ambaliyar ruwa wato ruwan tufan bayan da mutuwar su fa'udkhilu nara aka kuma shigar da su wuta ay nuqilu min tiyari bahar ila hararatin nar aka cirantar da su wato daga saman doron ruwa zuwa zafin wuta. Allah ta'ala ya ce falam yajidu lahum min dunillahi amsara ay lam yakul lahum mu'in ba su da wani mai taimako wala muqisun ko wani mai agaji wala mujiru yunqizuhum min azabillah ko wani mai kawo dauki wanda zai kare su daga azabar Allah kamar fadin Allah ta'ala da ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahima babu wani mai bada kariya a yau daga lamarin Allah sai dai wanda Allah ya ji kansa wa qala nuhu rabbi la tazar
alal ardi min al-kafirin diyara. Annabi nuh alaihi salam yace ya ubangiji la tazar alal ardi ay la tatruk ala wajhi al-ardi minhum ahadan, kar ka bar ko mutum ɗaya cikin su a bisa ban ƙasa. Wa hazihi min siyagi takidin nafi, wannan yana daga siga ta takidin nafi. Imamu da haka yace da yaran wahidan, kada ka bar ko mutum ɗaya a cikin su. Imamu Siddi yace ad-dayyar allazi yaskunu dar, wato kar ka bar ko mutum ɗaya da zai zauni gida a cikin su. Fastajaba Allahu lahu, Allah ya amsa wa annabinsa Nuhu alaihi salam, fa ahlaka jami'a man ala wajhi al-ardi min al-kafirin, ya halakar da duk wanda ke bisa ban ƙasa na daga kafirai. Hatta walad Nuh li sulbihi allazi itazala an abihi, har ma dan gidan annabi Nuhu, ɗansa na tsatsansa wanda ya ware yake bi mahaifin ya hau jirgi, wanda annabi Nuhu yake ce da shi ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana ka zo ka hau jirgin nan, ka yi imani ka hau wannan jirgi tare da mu, kar ka yadda ka kasance tare da kafirai. Kala sa'awi ila jabalin, yace da sannu zan fake zuwa ga wani dutse, ya asimuni min alma'i, zai kare ni daga ruwa. Annabi Nuhu alaihi salam yace da shi la asima al-yawma min amrillahi, yau ba wani wanda ya isa ya bada kariya daga wannan lamari na Allah illa man rahima, sai dai wanda Allah ya ji kansa. Suna tsakanin wannan tattaunawa, Allah ta'ala ya ce wa hala bainahum al-mawju, sai igiyar ruwa taguwa ta kada tsakanin su. Fa kana min al-mughraqin, dan nasa ya zamo daga cikin waɗanda aka dumuyar da su, aka nitsar da su a ruwa. Wa najallahu ashaba safina allazina amanu ma'a nuhin alaihi salam, Allah madaukaki ya tsiratar da mutanen da ke kan jirgi, waɗannan da suka yi imani tare da annabi Nuhu alaihi salam. Wa humul lazina amarahullahu bihamlihim ma'ahu, su ne waɗanda Allah maɗaukaki ya umurce shi da ya ɗauke su tare da shi. Faɗin Allah da ya ce innaka in tazarhum yudillu ibadaka, ai innaka in abqaita minhum ahadan, ubangiji idan ka wanzar da wani, ka bar wani daga cikinsu, adallu ibadak, za su batar da bayinka, allazina takhluquhum ba'dahum, bayinka da zaka halitta bayansu za su batar da su, za su dora su akan turba ta shirki. Wala yalidu illa fajiran kafara, kuma ba wanda za su haifa sai fajiri bil a'mali, a cikin ayyuka, kafirul qalbi, mai butultacciyar zuciya. Wa zalika li khibratihi bihim, wannan kuwa saboda barewar annabi Nuhu game da sha'aninsu, ya san halinsu, ya zauna tsakaninsu alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba shekara 50, ya san taurin kan mutanen. Don haka sai ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya, ya ubangiji ka gafarta mini da kuma gafarta wa mahaifana, wa liman dakhala bayti mu'minan, ka gafarta wa duk wanda ya shiga gidana yana mu'mini. Imamu da haka ya ce ma'anan baiti ai masjidi, wanda ya shiga masallaci na. Malam ya ce wala mani min hamlil aya ala zahiriha, ba abun da zai hana a ɗauki ayan akan zahirinta cewa gidansa. Wa huwa annahu da ali kulli man dakhala manzilihi wa huwa mu'min, don annabi Nuhu yayi addu'a ne ga duk wanda ya shiga gidansa yana mu'mini. Yace walil mu'minina wal mu'minat, Allah kai gafara ga dukkan mu'minai maza da kuma mu'minai mata. Du'a'ul li jami'il mu'minina wal mu'minat, addu'a ce yayi ga dukkan mu'minai maza da mu'minai mata. Wa zalika yaqumul ahya'i minhum wal amwat, wannan addu'a ta shafi waɗanda suke raye da kuma waɗanda suke mace. Wali hadha, saboda haka yustahabu mislu hadha du'a, ana so irin wannan addu'a mutum ya roƙa wa kansa gafara, ya kuma roƙa wa mahaifansa, sa'annan ya roƙa wa mu'minai maza da mata. Iktida bi Nuh alaihi salam, saboda kwaikwayo da annabi Nuhu alaihi salam. Wa bima ja'a fil asar, da kuma abin da yazo na hadisai
wal adiya al mashhura al mashru'a da kuma addu'o'i da suka zo shahararru wanda aka shar'anta, wanda mutum ya roƙa wa kansa gafaran Allah, ya roƙa wa iyayensa, ya kuma roƙa wa wato mu'minai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Fadin Allah ta'ala da yace wala tazidiz zalimina illa tabara, ya ubangiji kar ka dada wa kafirai komai sai halaka. Imam Siddi yace tabaran illa halakan, Mujahid yace illa khasaran fid dunya wal akhirah, kar ka kara musu komai sai tabewa a gidan duniya da lahira. Na'am. Suratul Jinni makiyatun wa ya 28 ayat. Bismillahir Rahmanir Rahim. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجن سورة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول تعالى آمرا رسوله صلى الله عليه وسلم Allah madaukaki ya faɗi yana mai yin umarni ga manzon shi kira da aminci su tabbata a gare shi, an yi kubira qaumahu da cewa ya ba mutanensa labari annal jinna istami'ul qur'ana, cewa aljanu sun saurari alqur'ani fa aminu bihi, sun yi imani da shi, wa saddiquhu sun gazgata shi, wan qalu lahu kuma sun biyu. Shine Allah ta'ala ya ce kul ka ce da al'ummanka ya rasulullah uhiya ilayya, Allah madaukaki yayi min wahayi mai annahu cewa lalle haƙiƙa istama'a nafarun min aljinni, a wani lokaci daga cikin lokuta da nake karanta alqur'ani wa'ansu jama'a wa'ansu tawaga daga cikin aljanu sun yi sauraro. Lokacin da suka kammala sauraro faƙalu sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji wani alqur'ani mai burgewa, wani abun karantawa mai ban sha'awa, ya hadi ila rushdi, wanda yake shiryatarwa zuwa ga shiriya, zuwa ga samun nasara. Fa amanna bihi, saboda haka mun yi imani da shi, wa lan nushrika bi rabbina ahada, har abada ba za mu taɓa yi wa ubangiji mu tarayya. Kamar yadda Allah ta'ala yake ba annabi labari a cikin wata sallah daga salloli, annabi yana tsaye yana karanta alkur'ani. Lokacin da yake karanta wannan alkur'ani din, wata tawaga ta aljanu suka kewaye shi suna sauraro. Shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san da cewa suna sauraron ba, sai da Allah madaukaki ya masa wahayi aka ce kuma ya gaya wa al'ummansa. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake tunatar da shi, ce wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana, ka tuna lokacin da muka juyo maka da hankulan wata tawaga daga aljanu suna sauraron al-qur'ani. Falamma hadaru, lokacin da suka iso gun da ake karanta al-qur'ani, qalu sai suka ce da junansu ansitu, ku saurara, ai shiru, ai saurara. Falamma qudiya, lokacin da aka kammala karatun suka ji suka yi imani, wallau ila qaumihim munzirina, sai suka juya suka koma wajen mutanensu suna yi musu gargadi, suna jan kunnen mutanensu, suna yi musu wa'azi. Qalu ya qaumana, suke cewa ya ku mutanenmu,
inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, haƙiƙa mun ji wani littafi da aka saukar bayan littafin da aka saukar wa annabi Musa, wato bayan littafin Taura. Unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma littafin baya cin karo da littafan da suka gabace shi. Yana cewa a Taura gaskiya, yana cewa Injila gaskiya, yana cewa Zabura gaskiya, yana cewa annabi Ibrahim gaskiya, duk yana gaskata abin da ke kafin shi. Musaddiqan lima bayna yadayhi ya hadi ila al-haqqi, kuma littafin nan yana shiryatarwa, yana daidaitar da mutane zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, yana shiryatar da mutane zuwa ga miƙaƙƙen hanya. Ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku mutanenmu ku amsa mai kiran Allah, mai ekuwa zuwa ga abi Allah, ku amsa masa, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzo da zaran suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Don haka wannan junnin suka ce ya ku mutanenmu ajibu da'iyallahi, ku amsa wa mai eku wannan na Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da shi. In kai imani da shi to Allah maɗaukaki ya gafi lakum zunubanku, Allah zai gafarta muku laifukanku, wa yujirkum min azabin alim, Allah zai tsiratar da ku daga wani irin azaba mai raɗaɗi. Wa man lam yujib da'iyallahi, duk wanda bai amsa wa mai ekuwa, mai kira, mai gayyata zuwa ga abi Allah a kaɗaita shi ba, wanda bai amsa ba, wanda ya butulce ta wurin kai, fa laysa bi mu'jizin fil ard, ba zai gagari Allah a bayan ƙasa ba, ba zai tsere wa Allah ba. Wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma baya da waɗansu masoya da za su bashi ɗauki ko agaji ko su bashi kariya daga azaban Allah. Ulaika fi dalalin mubin, waɗanda ba su amsa kiran Allah nan ba suna cikin bata, bayyanannen bata. To anan kuma suka ce Allah ta'ala ya ce ka ce da su uhiya ilayya, an yi mun wahayi, annahu cewa yanda sha'anin yake, istama'a nafarun min aljinni, wa'ansu jama'a daga cikin aljanu sun yi sauraro zuwa ga karatu a lokacin da nake karanta alqur'ani. Faƙalu sai suka ce inna sami'na qur'anan, mun ji wani abun karantawa ajaban, mai burgewa, mai ban sha'awa, ya hadi ila rushidi, wanda yake shiryatarwa ila sadadi wan naja, zuwa ga daidai, zuwa ga samun tsira. Fa amanna bihi, saboda haka mun riga mun yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahada, abadan ba za mu taɓa yi wa ubangijin mu tarayya da wani ba. Wa hadal maqam, wannan guri shabihun bi qawlihi ta'ala, kaga yayi kama da faɗin Allah, wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an. Wannan kuma mun gabatar da al-ahadith warida fi zalika, hadisai da aka ruwaito a gurbin waccan aya a suratul ahqaf, abin da ya wadatar ba sai an sake maimaita su a nan ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, Abdullahi dan Abbas ya ce fi'iluhu wa amruhu wa qudratuhu, wa annahu, yanda al'amarin yake, ta'ala jaddu rabbina, aikin ubangijinmu da umarninsa da kudurarsa sun ɗaukaka. Haka ɗan Abbas ya fassara. Kuma ya ce ta'ala jaddu rabbina ay jaddullah ala uhu wa qudratihi wa ni'muhu ala khalqihi, wato ni'imomin Allah da kudurarsa da ni'imominsa akan bayinsa sun girmama. An rawaito daga Mujahid da Ikrama ya ce ta'ala jaddu rabbina, girman ubangijinmu ya ɗaukaka. Jad ma'ana jalal, ta'ala jaddu rabbina ai jalalu rabbina, girman ubangijinmu ya ɗaukaka. Qatada ya ce ta'ala jaddu rabbina ai ta'ala jalalihi wa azmatihi wa amri, girmansa da girmamansa da al'amarinsa sun girmama. Imamu Siddi ya ce ta'ala amru rabbina, al'amarin ubangijinmu ya ɗaukaka. Abu Darda da Mujahid suka ce da Ibn Durayj ta'ala zikruhu, ambaton ubangijinmu ya ɗaukaka. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, haƙiƙa girman ubangijinmu ya ɗaukaka. Sa'id bin Jubair ya ce ta'ala rabbuna, ubangijinmu ya ɗaukaka. Mattakhadha sahibatan wala walada, ai ta'ala ubangiji ya ɗaukaka,
ya tsarkaka an ittikhazi sahiba game da riƙar mata. Allah ya tsarkaka domin da ƙasa ce, Allah kuma wankakke ne daga barin dukkan wata tawaya. Wala walada, haka Allah ya tsarkaka ga barin riƙon da ma'ana Allah ta'ala bai da mata, baya da ƴaƴaye, domin duk waɗannan abun na ƙasu ne, tawaya ne. Allah ta'ala kuma ya siffanto da dukkanin kamala. Sa'annan aljannun suka ce tanazzaha rabbuna jalla jalaluhu, ubangijinmu ya tsarkaka wanda girmansa ya girmama. Aljannu sun faɗi wannan ne hina aslamu, lokacin da suka musulunta wa amanu bil qur'ani, suka yi imani da alqur'ani, suka ce to ubangijinmu ya ɗaukaka an ittakhadha sahiba wal walad, ya fi ƙarfin a ce yana da mata ko ɗa. Sun maƙalu, sannan suka ce wa annahu kana yaqulu safihuna ala allahi shadada, hakika wawa daga cikinmu kafin musulunta yakan bude baki ya faɗi kalmoma na ƙarya ga Allah, ya jingina wa Allah ɗa ko mata kafin musuluntar. Mujahidi ya ce da shi da Ikrama da Qatada, safihuna ya nuna wato iblis, suka ce wato iblis. Shadada Abu Malik ya ce jawran, wato zalunci. Ibn Zaid ya ce zulman kabiran, babban zalunci shine shadada. Wa ya hatamilu an yakuna al-murad bi qawlihim, kuma ya iya yiwuwa abinda suke nufi da suka ce safihuna wawanmu, ismu jinsin, wato suna ne na kowanne. kamar kace dan adam ba kwaya ɗaya kake nufi da sunan jinsi, in kan ce wannan halin mutum ne ba mutum da kake nufi da sunan jinsi. To ta iya yiwuwa da suka ce safihuna wawanmu suna nufin kowane irin wawa, mimman za'ama anna lillahi sahiba wa awwaladan, cewa duk wanda ya ce Allah na da mata ko yana da ɗa, wannan wawa ne. Wali haza qalu, don haka suka ce wa anna zananna, mu mun yi tsammani allan taqula al-insu wal jinnu ala allahi kaziba, cewa aljanu da mutane ba za su yi wa Allah ƙarya ba. Kafin su musulunta su wannan aljanu suna cikin shirka, suna jin ana cewa Allah yana da ɗa, suna jin ana cewa Allah yana da mata, kuma masu faɗin waɗannan maganganu ba mutane ‘yan kaɗan ba ne. To su suke tsammanin ai ba zai yi ba, su a nasa tunani ai ba zai yi a ce mutane tari mai yawa sun taru sun ƙirƙiro ƙarya sun jingina wa Allah ba. Saboda haka su wannan shine tunaninsu, suna tsammanin cewa allan taqula al-insu wal jinnu ala allahi kaziba, ay ma hasibna anna al-insa wal jinnu yatamadaquna ala al-kazibi ala Allah. Ba ma tunanin cewa aljanu da mutane sa yi taron dangi wajen kirkiro ƙarya su jingina wa Allah fi nasbati sahiba wal waladi ilayhi, game da jingina masa mata ko ɗa. Falamma sami'na hadha al-qur'ana, a lokacin da muka saurari wannan alqur'ani wa amanna bihi, muka yi imani da shi, alimna, sai muka san annahum kanu yakzibuna ala Allah fi zalika, muka tabbatar cewa ashe mutane da aljanu da ke jingina wa Allah mata ko ɗa ƙarya suke yi game da haka. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce wa annahu kana rijalun minal insi yaquzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, hakika wa'insu mazaje cikin mutane sun kasance suna neman tsaro, suna neman kariya a wajen wa'insu mazajen daga aljanu. fazaduhum rahaqa, sai aljanun suka ƙara cutar da su. Kunna nara, suka ce mun kasance muna ganin anna lana fadlan alal ins, aljanu suka ce muna ganin mun fi mutane, mu muke sama da su. Me yasa? li'annahum, don su mutane kanu ya'uzuna bina, suna neman tsari, suna neman kariya a wajen mu, ba su tsaro, mu ba su kariya a madadin su nema wajen Allah. Iza nazalu wadiyan aw makanan muwahhishan, in suka sauka wani jeji ko wani guri da yake da kewa inda ba kowa, min albarari, a cikin jejuna, sai in suka zo mutum zai sauka zai aje zango a wani guri, sai ya ce ina neman tsari ga shugaban aljanun da ke wajen nan, ya kare ni da iyalina da dukiyata har in bar cikin mulkinsa, ina neman tsaronsa da kariyarsa, ina kamun kafa a wajensa. Sau tari su aje musu wani abu ko turare ko wani abu, sai su ce sun nemi tsaro a wajen shugaban aljanu wajen. Wannan yasa fazaduhum rahaqa, sai abinan aljanu din wato suka ƙara cutar da mutane din, ko kuma hakan fazaduhum rahaqa,
su mutanen suka ƙara wa aljanu girman kai, sai aljanu suke ganin ai su wata tsiya ce saboda mutane suna tsoron su. Kama kanat adatul arab fi jahiliyatiha, kamar yadda yake haka ne al'adar larabawa a zamanin jahiliyansu. Ya'uzuna bi azimi zalikal makan min aljin, suna neman tsaro a gurin shugaban wannan guri na aljanu, an yusibahum bi shay'in yasu'uhum, cewa ya tsare su kar ya same su da wani abu da zai bakanta musu rai. Kama kana ahaduhum yadkhulu bilad a'da'ihi fi jawari rajulin kabir, kamar yadda idan mutum zai je kasar abokanan gaba ana faɗa da wasu mutane, wani mutum na son ya je wannan ƙasa, to sai ya samu izinin mutumin wannan ƙasan ya ce ka zo ba wanda zai taɓa ka, ni na zama maka amana, ni zan yi ma jagora, ba ɗan ƙabilar mu da zai taɓa ka. To haka suke neman kariya a wajen aljanu. falamma ra'atil jinnu annal ins ya'uzuna bihim, da aljanu suka ga mutane suna neman tsaro da kariya a wajensu, min khawfihim minhum, saboda tsoron da suke yi musu, zaduhum raqan ay khawfan wa za'ran, sai suka ƙara tsoratar da su, sai aljanu suka ci gaba da tsoratar da mutane, suna ƙara razanantar da su, hatta baqaw ashadda minhum makhafa, har suka fi tsananin tsoron su, wa aksaru ta'awazan bihim, suka ci gaba da neman tsari a wajen aljanu, kamar yadda Qatada yace fazaduhum raqa ay isman, suka ƙara musu zunubi. Wazdadatil jinnu alaihim jara'a, aljanun suka ƙara taurin kai akan mutane. Ibrahimun Nakhai yace da kuma Imamu Siddi su ma suka faɗi kamar wannan, suka ce kana rajulu ya kharuju bi ahlihi, ya kasance mutum zai fita da iyalansa, bayatil arda fa yanzilaha, zai je wata ƙasa, in ya sauka ƙasan fa yaqulu sai ya ce a'udhu bi sayyidi hadha alwadi min aljinn, ina neman tsaro a gurin shugaban aljanun wannan jeji, an udarra ana fihi aw mali aw waladi, kar a cutar da ni a wannan jeji, ko a cutar da dukiyana ko ƴaƴana, aw mashiyati ko dabbobina. Kale yace fa idza aza bihim min dunillah, idan suka nemi tsaro da aljanu a madadin su nemi tsaron a wajen ubangijin aljanu, rahaqatu bil jinnil aza inda zalika, sai aljanu su ƙara cutar da su a wajen haka. An daga ikrama ya ce kana aljinnu yafruquna min al-ins, aljanu da can suna koron mutane, suna gudun mutane, kama yafruqul insu minhum aw ashad, kamar yadda ka san yanzu mutane na tsoron aljanu, ko da kai aljanu ma sun fi tsoron mutane. fa kana al-ins, sai ya zama su mutanen idza nazalu wadiyan hariba min al-jinn, in suka sauka wani jeji suna gujewa aljanu, fa ya kuli zai ce sayyidul qaum na'udhu bi sayyid ahadil wadi, shi shugaban mutanen da suke a cikin jejin sai ya tashi daga murya ya ce muna neman kariya a wajen shugaban aljanun da ke wannan daji. fa qala aljin, sai aljanu suka ce narahum yafriquna minna kama nafriqu minhu, muna ganin fa mutane ashe tsoron mu suke kamar yadda muke tsoron su. badana min al-insi, sai suka daina tsoron mutane, suka yi kusa da mutane. fa asabahum bil khabari wal junun, suka rinka kawo mutane da farfadiya, suka rinka kama mutane da hauka, suna buge mutane, da suka gane cewa biredi ne ke dukan fanke, ma'ana su suna tsoron mutane, ashe mutanen ma tsoron su suke, sai su suka daina tsoron mutanen, suka rinka zuwa kusa da mutane suna cutar da su. Wannan shine faɗin Allah da yace wa annahu kana rijalu minal insi, da haƙiƙa wa'ansu maza cikin mutane sun kasance ya'uzuna, suna neman kariya bi rijalin minal jinni, da wa'ansu mazajen cikin aljanu, fa zaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu tsoro, ai khaufan. Abdullahi dan Abbas ya ce ai isman. Qatada da Mujahid suka ce zadal kufr tughyanan, zadal kuffar tughyanan, sai suka ƙara musu shishigi da ainihin ƙetare iyaka. Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Kardan bin Abi Sa'ib al-Ansari yake cewa kharajtu ma'a abi min al-Madina fi haja, yace da ni da babana mun fita daga Madina za mu je wajen wata lalura, wata uzurin mu. wa zalika awwalu ma zikira rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Makka, yace a wannan lokacin farkon da ake bada labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka. Yace fa awa dal mabitu ila ra'i ganam,
sai bacci ya kama mu muka nemi mafaka a gurin wani makiyayin tumakai. Falan manta safan lai da dare ya raba tsakiya ja azibu fa kaza himla min alganam, sai kura ya zo ya kama wani dan karamin tunkiya. Fa sabar ra'i, sai mai kiwon nan ya zabura, fa qala sai ya ce ya amiral wadi jarak, ya ce ya mai kula da wannan daji, ni makwabcinka ne, ga kura ya kama mun dabba, cewa da aljini kenan. Fanada munadin la narahu, sai muka ji wani yana daga murya yana kira amma ba ma ganin sa, yana cewa ya sirhan arsilhu, ya ke kura ki sake dan tunkiyar nan. Yace fa atalhiblu yashtatu hatta dakhala fil ganam, sai ga dan tunkiya din yana tsalle har ya zo ya shiga cikin tumakai. Lam tusiku kadama, ba wata matsala da ta same shi. Wa anzalallahu ala rasulihi bi makka, a can maka kuma ko da muka je sai muka tarar da Allah ya saukar wa annabinsa wannan aya, wa annahu kana rijalun min al-insi, hakika waɗansu maza cikin mutane sun kasance ya'uzuna suna neman tsaro bi rijalin min al-jinni, agun waɗansu maza cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, hakan sai ya ƙara wa aljanu girman kai, ya ƙara musu kulluwar kai, suke ganin kansu wata tsiyar. Sanadin hadisin wato hasan. Sun maƙala sani ya ce ruya an ubayd bin umayr wa mujahid wa abil aliya wal hasan wa sa'id bin jubair wa ibrahim an-nakhai nahawu, an ruwaito kwatankwacin wannan daga waɗannan wato magabata. Wa qad yakunu hadha zib allazi akhadha al-him, ta iya yiwa in ji malam ila wannan kura da ya kama wannan dan tinkiya din jinniyan, ta iya yiwa aljani ne ya sifantu da kura, hatta yuhibul insi, har yana so ya razana da dan adam ne, wa ya khafu minhu, dan adam din ya tsorace shi. Summa raddahu alaihi, sannan ya sake masa dan tunkiyarsa, lamma stajara bihi, lokacin da kuma shi dan adam din ya nemi kariya a wajen shi aljanin, li yudillahu, saboda ya ainihin halakar da bil adam din. Wallahu a'lam. Fadin Allah ta'ala da yace wa annahum zannu kama zanantum, su aljanun su ma sun yi tsammani kamar yadda ku larabawan makka kuka yi tsammani, mushrikan qurayshawa, allan yaba asallahu ahada, cewa faufau abadan Allah ba zai turo wani manzo a nan gari. Yadda kuke tsammanin Allah ba zai aiko dan adam a matsayin manzo ba, to haka su ma sun yi tsammani. Wa annahum zannu kama zanantum allan yaba asallahu ahada, ai lan yaba asallahu ba'da hadhihi al-mudda rasulan, su ma sun yi tsammani yadda kuka yi tsammani cewa Allah maɗaukaki ba zai turo da wani manzo ba a bayan wannan tazara. Haka Imamul Kalbi da Ibn Jarir suka faɗa. Na'am. وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشوبا وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع لنا يجد له شهابا رصدا وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. yukhbiru ta'ala anil jin, Allah maɗaukaki yana ba da labari game da aljanu. Yana ba asallahu rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Allah ya aiko da manzansa annabi Muhammad, tsira da aminci tabbata gare shi, wa anzala alaihi alquran, lokacin da Allah ya saukar mai da alqur'ani, wa kana min hibzihi lahu, yana daga cikin tsaro da security da kariyar da Allah ya ba manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Anna sama'a, cewa sama, muli'at harasan shadidan, an cika ta da tsaro matsananci. Wa hufizat min sa'iri arja'iha, an ba ta tsaro ta kowane bangare cikin bangarorinta. Wa uridati shayatinu, an kore shaydanu an maqa'idiha, daga guraren zamansu. Allati kanat taqulu fiha qabla zalika, wanda da can suke zaunawa kafin haka. Me yasa? Li alla yasriqu shay'an min alqur'ani,
saboda kada su taci komai na alkur'ani fayalquhu ala alsinatil kahana su jefa maganar a kunnan bokaye dan haka aka ba da tsoro aka kore su aka share matsugunnin su na sararin sama aka ajiye matsara daga cikin mala'iku aka giggirke roket na taurari wanda ake jifan shedanu da su falyaltabis al'amru wa yahtalit wa la yudri man sadiq saboda in suka sato wani abu daga cikin wahayi suka zo kafin annabi ya faɗa suka faɗi wa boka ya faɗi wani abu daidai da abin da annabi ya faɗa wannan zai zama fitina ya ce yi bokan nan ma ya faɗa kafin annabi ya faɗa zai zama mai za a samu iltibasi shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum innahum anis sam'i lama'zuluna shedanun ba su sauko da alqur'ani ba su sato wahayi ba kuma ba za su iya ba Allah ya ce innahum ani sam'i la ma'zulun an tumbuke su an kore su daga barin sauraron da can kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da guraren zaman su inda suke ladewa suna satar maganganu da mala'iku ke yi a sama idan Allah ya kaddara wani al'amari sama za ta dau ƙara duk mala'iku za su ainihin suma saboda kwarjini da jalalar ubangiji ta'ala farkon wanda zai fara faɗakowa mala'ika jibril sai Allah ya gaya masa abin da zai gaya masa idan mala'ikun nan suka farfado sai su tambi mala'ika jibril menene ubangiji ya ce sai ya ba su labari ya ce Allah ya ce kaza zai faru a gari kaza wayannan za su samu damina mai albarka wayannan bana abinci nau'i kaza zai a garinsu wayannan garinsu matasa ne za su yi mutuwa waɗannan mata ne wayannan mutuwar ƙanƙanan yara ne wannan shekaran za su yi talauci wane da wane za su zama duk abinda Allah ta'ala ya kaddara aka faɗi wa mala'iku sai mala'ika jibril bayan ai masa wahayi sai ya faɗa musu qalu ma za qala rabbukum su ce menene ubangijin ku ya faɗa sai ya faɗa musu qalul haqqa sai su ce abin da ya faɗin gaskiya ne wa huwa al-aliyyul kabir saboda shi Allah madaukaki ne mai girma ne haka mala'ikun wannan saman za su tambaye wato na ƙasa da su za su tambaye su su ma na ƙasa da su za su tambaye su har labarin ya kawo sama ta ɗaya daidai da inda aljannu suke lallabe sai su ji abin da mala'ikun ke faɗa su ma sun ji an ce wane zai tsaya ce ko wane zai mutu ko a shekarar nan wane zai gobara ko zai yi kaza sai su sato da gudu su zo a kunnen boka sai su gaya mishi shi ne sai bokan ya haɗa ƙarya ɗari da wannan magana sai ya faɗa shi yasa boka yake faɗin wani abu watarin sai ku ga ɗaya daga cikin maganganun da boka ya faɗa ya zama gaskiya to yana daga cikin wannan kalma da aljanin ya sato ya zo ya gaya masa amma ba zai bari ita kaɗai ba sai ya haɗa da ƙarya ɗari to wannan saboda zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda Allah tabaraka wa ta'ala kar ya bar aljanu alqur'ani ya zo wato ta hannunsu shedanu sai aka kore su aka wanke sama aka sa tsaro Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya cika sama inda tsaro shi yasa mala'iku suke cewa lalle fa mun nufaci saman nan wa anna lamasna samaa mun nufaci sama fa wajenna sai muka tarar da ita muli'at an riga an cika ta harasan shadidan da tsaro matsananci washu ba da taurari wanda ake jifa kamar yadda ake harba roket haka ake jefo shedanu da taurari za ku ga wani abu kamar tauraro ya buce daga sama tar da wuta to shine abin da ake harbin shedanu da shi wa anna kunna naqawdu minha maqa'ida lisam hakika da can mun kasance mukan zazzauna a guraren sauraro a sama din kamar yastami il'ana duk wanda yace zai je sauraro a yanzu nan yajidi lahu shihaban rasada zai tarar da wani wato shihab wani tauraro mai tashin wuta rasadan wanda yake dakonsa ai manyan ruwan an yi tsarikal sam'a duk wanda ya nufaci zuwa sauraron satar magana da jiri lahu shahaban mursidan lahu zai tarar wani tauraro yana dakonsa la ya tafattahu wa la ya ta'addahu ba zai kuskure shi ba zai ketare shi ba bal yamhaquhu al-yawma wa yuhlikuhu nan take tauraron zai kwatsa da shi ya halakar da shi suke gaya wa junansu cewa to gafa abin da ya faru wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa anna haqiqa mu faruwar haka yanzu ba ma sato labarin sama mu kawo ƙasa mutane ba sa jin abin da zai faru sai dai su ga ya faru kwaɗam ba mu sani ba yin haka din asharrun urida biman fil ardi
shin wani sharri ne ake nufi da waɗanda ke ban ƙasa am arada bihim rabbuhum rashada ko ko ubangijinsu yana nufin su da shiriya ne ma na dari hazal amr allazi qad hadasa fis sama ba mu san wannan lamari da ya faru a sama la na dari asharul urida biman fil ard ba mu sani ba shari ake nufi ga wanda ke ban ƙasan nan am arada bihim rabbuhum rashada ko shiriya ubangijinsu yake nufin su da ita wa hadha min adabihim fil ibara wannan yana daga adabin da suka yi a wajen magana sun yi ladabi wajen zancen haisu usnidu sharra ila ghairi fa'ilin ta yanda suka danganta sharri wato basu ambaci mai aikata ba suka ce uri da biman fil ardi ba mu sani ba ko sharri ake nufi ba su ce Allah yake nufi ba ko sharri ake nufi ga waɗanda ke ban ƙasa amma da suka zo wajen alkhairi sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada ko ubangijinsu yana nufin su da alkhairi wato adafu ila Allah azza wa jal sai suka jingina alkhairin ga wajen Allah amma wajen sharri sai suka ce wa anna la nadari a sharrun urida ba su ambaci mai aikatawa ba suka ce ba mu sani ba ko sharri ake nufi ba su ce Allah yake nufi ba suka yi adabi amma wajen shiriya suka ce am arada bihim rabbuhum rashada ko ubangijinsu yana nufin su da shiriya ne wal khairu adafuhu ila Allah azza wa jal al khairi din sai suka danganta wa Allah shi wa qad warada fi sahih muslim hakika an rawaito a sahihu muslim cewa wa sharru laysa ilayka sharri baya wajenka wa kanat al kawakib yurma biha qabla zalik dama can tauraro gabanin zuwan annabi ai ana jefo shedanu da shi akan jefo wannan tauraro din walakin laysa bi kasirin sai dai ba da yawa ba bal fil ahyan ba'd al ahyan sai dai can wani zamani bayan zamani kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi dan Abbas daga wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace bainama nahnu julusu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam izrumiya bi najmin fastanara yace muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka jefo tauraro sai kawo yayi haske fa qala sai manzon Allah yace ma kuntum taquluna fi hadha in kuka ga irin wannan abu ne kuke cewa kunna sai muka ce kunna naqulu a can zamanin jahiliya muka ga an jefo wannan tauraron abin da muke cewa yuladu azimun yamutu azimun da mun ga ya faɗo sai mu ce to yau wani babban mutum zai mutu ko kuwa za a yi wani babban mutum haka muke faɗa fa qala sai manzon Allah ce laysa kazalik ba haka lamari yake ba walakin idza qada Allahu amra fis sama idan Allah ya kaddara ya hukunta wani al'amari a cikin sama sai ya ambaci cikamakon hadisi wanda yana cikin Imam Muslim cewa idan Allah ya nufaci wani al'amari sama za ta ɗau ƙara kamar ana karkada sarƙa a kan dutse duk mala'iku za su suma mala'ika jibril ne zai fara farfadowa sai Allah ta'ala ya gaya masa abin da zai gaya masa sannan daga baya in an gama gaya mai sai sauran mala'iku za su farfado in suka farfado sannan za su yi masa tambaya ƙalu ma za ƙala rabbukum suka yi tambaya mai ubangiji ya faɗa sai a faɗa musu a ce ya ce kaza ya ce kaza ƙalul haqqa sai su ce abinda ubangijin nan ya faɗa ai gaskiya ne wa huwal aliyyul kabir to haka dai daga sama ta bakwai mala'ikun sama ta shida su yi tambaya a gaya musu na sama ta biyar su yi tambaya a gaya musu sama ta hudu ta uku ta biyu sama ta ɗaya a inda aljanu ke kusa da ita suna laɓe lokacin da ake faɗa su ma za su ji in suka sato maganar kafin su kawo a kunnen boka sai a jefo su da wannan tauraro sau tari kafin shaidanin ya kawo a tauraron ya cin masa ya kone shi wani lokaci yakan samu kawo a lafiya sai ya zo gaya wa bokan shi yasa sai ka ji an ce shekarar nan ai boka ya ce abu kaza zai faru sai a ga ya faru to wannan kalma ce da ake sato ta daga sama cikin kaddarar da Allah ya hukunta ya gaya wa mala'iku don abin da yana hiza ta gaibu mala'iku ma ba su sani ba a lokacin da ya fito daga hizan gaibi aka yi wahayinsu to mala'iku sun sani amma mu ɗan adam ba mu sani ba yana na matsayinsa na gaibu a wajen mu to a irin wannan halin ne sai shaidanin da ya ji an faɗi abin daga can sai ya sheko ya gaya wannan bokan kuma ya haɗa da wasu ƙaryayyaki sai ya gaya wa mutane
sai ka ga boka ya faɗi maganganu, wani abu daga cikin maganganun bokan sun zamo gaskiya. Ba yana nufin bokan ya san gaibu ko ya san wani abu daga cikin sha'anin Allah ba. Irin wannan satar magana da shaitanu ke yi shine akan sato a zo a gaya masa, sai ya haɗa ƙarya ɗari tare da wannan maganar sai ya yaɗa, sai ya faɗi wani abu can wata ran ba a rasa ba, sai ka ga abin da boka ya faɗa ya zamo gaskiya. Ita ce wannan kalmar da aka sato daga sama, to shine sautari wannan tauraron zai cimma shaidanin kafin ya zo sai ya kona shi. Lokacin da Allah ta'ala ya ainihin turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ta'ala ya ce innahu laqur'anul karim la yamassuhu illa al-mutahharun. Alqur'anin nan sai masu tsarki, shaydanu aljanu alqur'ani ya fi karfin su, ba su isa su tato wani abu na wahayi su kawo boka su faɗa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum. Shaydanu ba su sauko da shi ba kuma bai kamata a gare su ba. Innahum ani sam'i da ma'azulun, su ana kore su daga guraren sauraron ma, ba a bari su saurara. To saboda haka shine wato wa hadha huwa sababu allazi amalahu ala tadallubu sababu fi zalik. Wannan shine yasa aljanu da suka ga faruwar haka suka ce kai wannan duniya ta rikida ta canzo, ba yanda muka santa bane. Akwai abin da ya faru, akwai labari. To abin nan a duniyar ne ya faru, a wani gari ne, a wace ƙasa ne? Sai suka rarrabu abin ƙasa suna nema su ji menene ya faru a duniya. Sun san ba banza ba, tunda ake koro su daga gurin da suke sauraron satar zancen ne. Wannan yasa sai suka yi rarrabu abin ƙasa, ba haka zo yadribuna masharikal arda wa magaribaha, suka yaɗo gabar ɗin duniya, wasu suka yamma, suna so su ji labarin me ya faru a duniya. A cikin zagayawar su wajadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u bi ashabihi fi salah, sai suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar magariba a wani kauli, yana yi wa sahabbansa karatu. Suka zagaye shi kamar su yi filo da annabi, saboda wani kan wani haka aljinu suka zagaye. farafu anna hadha huwa allazi qubizat min ajlihi sama, saboda haka suka san cewa wannan alqur'ani da ake karantawa ba wani abu ne yasa aka ba sama tsaro ba sai din shi. Ba amana man amana minhum, don haka waɗanda suka yi imani daga cikinsu suka yi imani. Wata marrada fi duyanihim man baqiya, wasu kuma suka zarce a cikin kangara da taurin kansu wanda suka zarce ne. Wala shakka annahu lamma hadasa hadha al-amru, ba shakku cewa lokacin da wannan al'amari wato ya faru, aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa kasratu shubi fi samai wa rudiha. Lokacin da ya taurari suka yawaita a sama, aka rinka yawan jifa da su, ana jifan shedanu. Da wannan abun ya faru, hala zalika al-insu wal jin, wannan ya razanar da aljanu da mutane. Wanza'aju lahu, suka razana, warta'u li zalika wa zannu anna zalika li kharabil alam, har ma suka yi tsammanin cewa wato wannan tashin duniya ne ko wani abu mai kama da haka zai faru. Saboda haka ne suka watso, sai suka tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun alqur'ani. Suka tsaya, sanda suka zo, falamma hadaru qalu ansitu, da suka zo wajen suka ce wa junansu ku saurara, ku yi shiru. Falamma udiya, da annabi ya kammala karantawa, nan take suka yi imani. Bayan imani kuma suka ɗauki wato nauyin da'awa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Abinda suka jin nan suka koya a nan taken nan, ba su bata lokaci ba, suka shiga da'awa. Falamma wato udiya wallau ila qaumihim munzirina, da aka kammala karatun ba bata lokaci sai suka koma wajen yan uwansu wanda ba su halarci wajen ba, da zuwa suka fara musu gargadi. qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya mutanenmu, mun ji wani littafi da aka saukar bayan tafiyar annabi Musa alayhi salam, yahdi ila al-haqqi, yana shiryatarwa zuwa gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanenmu, ku amsa wa mai ɗekuwa, mai gayyata zuwa ga abin Allah, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku amsa ma kiransa. Wa man lam yujib da'i Allah,
duk wanda bai amsa wa mai kira mai shela zuwa ga Allah ba falaysa bi mu'jizin fil ard ba zai gagari Allah a ban kasa ba walaysa lahu min dunihi awliya kuma bai da wani mai wa'ansu masoya wa'ansu masu taimako koma baya ga Allah. To wannan shine abinda Allah ta'ala ya ce an yi mun wahayi ka gaya musu. Allah ya ce wa annabi ka faɗa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni wasu daga cikin aljanu sun yi sauraro faƙalu suka ce inna sami'na qur'anan ajaba mun ji wani alqur'ani mai birgewa ya hadi ila rushdi yana shiryatarwa zuwa ga hanya ta shiriya fa amanna bihi don haka mun yi imani da shi walan nushrika bi rabbina ahada har abada ba za mu taɓa yi wa ubangijin mu tarayya ba. ina ganin ya kamata mu taƙaita baki ɗayan abin da muka faɗe shi daidai Allah ta'ala ya amfanar da wanda muka faɗi da kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana, wanda muka faɗe shi bisa ƙarancin fahimta Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu. fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mun saurari tafsirin Qur'ani daga bakin malam Salihu Isa kuma da mutum da kuma